Wai kuna labarin cewa a cikin 'yan kwanakin nan jamhuriyar musulunci ba karamin fafa ta fada ta yi a bakin boda ba? A daidai lokacin da aka je aka ba wa kurdawa karfi da makamai ta kowane lungu ta bakin boda akan cewa su shigo, a daidai lokacin da muka muku labarin cewa sojojin Amerika ma sun shigo wannan gurin. To wannan shine bidiyon lokacin da sojojin Iran suka fafata da su da daddare, kuma ga yadda suka shigo jejin suka yi musu fasaja suka lallabe ba su ma san da su ba. Ga baki dai aka tarfa su, aka kashe na kashewa kuma sannan aka kama na kamawa aka tafi da su. A daidai lokacin da aka ɗauke wa jamhuriyar musulunci da muggayen hare-hare ta sama fa, wanda suna kai muggayen hare-hare tana ta kokarin karewa, nan kuma sun kulla ɗaruruwan kurdawa da kuma sojojin Amerikan na kokarin kutsawa da wannan yankin na dutsunan, wanda kasar Amerikan ta yi yunkurin sa jirage a kwanakin baya su je su lalata wato facility nukiliya na jamhuriyar musulunci ko kuma su kwaso wannan din gabaki daya, inda jamhuriyar musulunci ta gama da jiragen gabaki daya. To wannan lokacin sai suka gama shirin su da kokarin jarrabawa ko za a yi nasara. To cikin ikon Allah ba a yi nasara ba, inda jamhuriyar musulunci ta yaudare su da wasu sojoji wanda muka kawo muku a baya da wasu motoci, haka dai fararen motoci kaman ba na yaki ba, a sheshegun motocin da masifin motocin da kayan yakin da motocin da suke hawa dutsuna duka suna nan alaba ba a fito da su ba. Sai jamhuriyar musulunci ta musu kwantan bauna, suka gama shigowa, suka gama zubar da su, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, sannan suka fito suka nuna yadda suka shigo jejin da yadda suka yi training a jejin da yadda kuma suka fafata da su da daddare. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya da kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su a gama da. To alhamdulillah jama'a, idan ba ku manta ba jiya mun kawo muku bidiyon yadda kasar mamaya take mamaya a Palestine kenan, take kuma kai manya-manyan hare-hare a yankin Gaza, take kuma mugun mamaya a yankin West Bank da kuma yankin Nablus na West Bank kenan. To a ɗazu-ɗazun nan aka samu wasu Yahudawa da kuma sojojin Yahudawa inda za su zo gari ko kuma gonarka su ce ka fita kawai an mallaka wannan bai Yahuda. Da gidanka da gonarka za a kwace, a rusa gidan a gina masa, in gonarka ce kuma a kwace a ce an mallaka wannan, da bindiga idan kai wasa kuma su sa bindiga su harbe ka. A lokaci ɗaya mun kawo muku bidiyon yadda suke rusa gidaje suke mamaya. A cikin 'yan kwanakin nan kasar mamaya tana wani mugun mamaya a Palestine. A daidai lokacin da suke tunanin cewa sun ɗauke wa jamhuriyar musulunci hankali, kuma sun ɗauke wa dakarun musulunci na mai nasara kenan hankali, yanzu wani irin mamaya suke yi a yankin West Bank da yankin Nablus, kuma suke kai muggayen hare-hare a yankin Gaza kenan. To cikin ikon Allah wannan ba Palestine dan yankin Nablus, lokacin da suka shigo gonarsa suka kwace masa, yake ta kokarin cewa shi ba zai fita ba za a tashe shi a gidansa ba, inda kuma suke kokarin harbe shi, nan take Allah ya bashi nasara, ya kwace bindigar Yahudan, ya harba Yahudan kuma ya kara harbe na kusa da shi sojoji Yahuda guda biyu, sannan ya bude wa'anda ake kwacen gonakin ake mallaka musu, idan ka musa a kore ka ko a kama ka a kai ka fursun ko kuma a bude maka wuta. To cikin ikon Allah wannan jarumin Yahudan yayi jarumtakar da gaskiya ni ina ga a cikin 'yan kwanakin nan ban gani ba, wanda cikin ikon Allah ya kwace, ko bayan ya kwace ya harbe, sannan kuma daga baya dai shi ma aka bude masa wuta da shi da abokin shi, amma dai yayi jarumta fiye da kuke tunani. Saboda haka su yanzu suna nan sun dauko wata muguwar mamaya a Palestine, ba sa tunanin kuma irin masifar da take hango su. Duk lokacin da jamhuriyar musulunci ko kuma dakarun mai nasara ko kuma yawanci mukawaman mu suka juyo hankali kasar mamaya, to sai inda kwana ya kare, amma ba sa kallon wannan. Gani suke tunda suka hada waccan masifa tsakanin Amerika da sauran munafukan kasashen Larabawa, to yanzu za su yi kokari su ƙara mamaye Palestine, inda ya rage su mamaye kuma su kashe wanda ya kashe, su haɗe kasar su baki daya. Kuma bi iznillahi Allah ba zai taba ba su nasara ba zai taba cika musu burin su ba. A takaice dai wa'annan sojojin guda biyu sun yi tahubar zau, su kuma wannan shahararren jarumin yayi shahada kuma ya nuna mazantaka. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya raka wunan kan musulman duniya baki daya, ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su a gama da su gaba daya. Ku je Plus Store da Allah ku sauke manhajan sauki global da Allah data ce mai sauki da kuma dukkan wasu abubuwa bangaren wuta da bangaren smile da dai bangaren abubuwa da Allah, duk abubuwa ne mai sauki, ku je ku sauke ku neme su insha Allah. To alhamdulillah jama'a, a yau ne aka wayi gari aka hango wasu daga cikin jigajigai wato shugabanni da kasar Kuwait suna ficewa suna barin kasar, suna tattara dukkan wani abu nasu suna ficewa suna barin kasar. Amma wannan barin kasar ba wai saboda yan zanga-zanga da suka bullo a kasar bane, saboda zunzurutun hare-haren da jamhuriyar musulunci take kaiwa babu dare babu rana. Kuma sannan jamhuriyar musulunci ta je ta daki wani gurin da suke gani wannan gurin shine mafakarsu. Suna ganin cewa komin harin da za a yi wannan gurin ba zai same su ba, inda
aka je aka haru wannan gurin, kuma wannan gurin an tabbatar da cewa akwai sojojin kasar Amerika a gurin, su ne ma suke zagun su, ma'ana dai ramin kasa ne a wajen, sannan kuma barak ne, sannan ramin kasan ana da yakinin cewa babu wani makami da isa ya fasa shi, inda daga cikin wa'annan shugabannin suka tura ƴaƴayensu wannan gurin, bayan sun tura ƴaƴayensu wannan gurin sannan su kuma suka yi escape a wani guri. To jamhuriyar musulunci ta samu bayanan sirri cewa akwai sojoji a wannan gurin, ta kai manya-manyan hare-hare a wannan gurin, wanda daga cikin ƴaƴayensu har aka samu wato wasu guda biyu daga cikin yaran suka mutu. To ganin wannan abin da ya faru suka tabbatar da cewa duk wani gurin da ake cewa za su iya escape ko kuma za su iya tsira a rayuwarsu, to ba za su taɓa samu ba idan jamhuriyar musulunci ta ga dama za ta iya ganin ƙarshen su a lokaci ɗaya. To daga nan fa aka fara ganin suna sa manya-manyan motoci a cikin jiragen sama suna ficewa. To wannan shine a cigaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya hana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su. 'Yan shi'a suna amfani da siyasar duniya a yanzu. Da wannan siyasar ta duniya suke so duk wanda ba ɗan shi'a ba su mayar da shi ya zama ɗan shi'a, wajen ƙoƙarin gamsar da duniya cewa babu wata ƙasa jaruma yanzu a doron ƙasa da take iya tunkarar Yahudawa sai su. Wanda ne kuma ukarriru takraran wa miraran cewa mun zubar a tashayyu tun san da shi'anci ya fara, shi'a ba ta taɓa taimaka ma addini ba, kuma har duniya ta tashi ba za ta taimaka ma addini ba. Jiya na ba da misalin wani kirista, kuma zan sake dawo da muryar a yanzu wajen cewa duk wanda ka ga ba musulmi ba ya zagi addinin musulunci, to asali ɗan shi'a ke buɗe mai kofa ya asali ta'addanci ta nan kuma aka fito. Ta nan kuma aka fito, ai mun daɗe muna ta shiga lungu da saƙo muga ta ina kuma za ku fito, babu kafa, babu inda za a kama, sai yanzu aka samu kenan. To wanda aka yi dama ba a yi nasara ba, kuma barantana yanzu da duniya ya waye ga baki ɗaya, aka gano nan musulmai na gari, kuma aka gano munafikan musulmai, kuma duk duniya ta gane, ba sai ma an fito an ce wani munafiki bane wani ba munafiki bane. A dama da ba a gane ba ku yi nasara, barantana kuma da yanzu kullun karfi da daraja da kima take ta ƙara fitowa wa masu gaskiya. Dama gunsu musussuka ka koma kan musussuka ko kuma kan yan ɗariƙa waɗanda kuka raina wa hankali, ku ce musu kafare, ku ce musu arna ne, ku ce musu mushrikai, da kansu ka koma. Amma in ka dawo ta nan ɓangaren, ina ganin na kusa da kai ma sun san da cewa ƙarya kake yi. A asalin ta'addanci ta nan kuma aka fito, wata nasara da komai tana nan tana cin ku, kun rasa yanda za ku yi, bacci ma ba ku iya yi, shi yasa kuka kasa bacci, sai yanzu ne kuka samu wata madafa. To wannan madafan ita da banza ɗaya, ita ɗaya. Ka zo ka ce wai shi'a tana ta kokari ta yi amfani da siyasar duniya ta mai da mutane yan shi'a. Ni ban taba gani ko a wa'azin yan shi'a sun ce wai ka koma dan shi'a ba ma ka koma musulunci ba. Su dai suna wa'azin su yesu in ka ga dama ka saurara, in ba ga dama ba ka yi gaba. Ba mu taɓa gani kuma sun kafirta wasu kamar yadda kuka kafirta ba, ko ba mu taɓa ganin sun ɗauki wayanda suke kashe mutane, suna yanka mutane, suna ce musu da yan bidiya a gari gwara yan ta'adda a gari, ban taɓa gani ba. Kuma ban taɓa gani yan shi'a sun ɗauki jaka a baya sun shiga ƙauyuka suna musuluntar da suna bi coci kamar yadda ku kuke ikirarin kuna yi, ban taɓa gani ba. Su dai suna wa'azinsu yesu. Idan suna wa'azinsu yesu, idan ka ga dama ka ji gaskiya ka bi, walillahi alhamdu. Idan kuma baka bi ba ka je can. Su dai ba sa maka fatan kai kafiri ne, ba sa maka fatan kai mushriki ne, kullun addu'ar su Allah ya ganar da kai abinda kuka kasa. Abinda kuka kasa ku ne, idan kuka ba a bi ku ba, sai ku dauki bindiga ku dauki wuka, ba abinda kuka iya daga kisa sai yanka. A asalin ta'addanci shine yanzu ka fito ta wannan bangaren. Ka ce ba su taɓa karɓan musulunci ba, kuma ba su taɓa yin nasara ba, kuma ba za su taɓa yi ba. Kaga ko ta nan ka faɗi a matsayinka na malami, ko ta nan ka faɗi. To me amfanin turo malantakar? Me amfanin malantakar da ake yi? Dan fa ku shiryar ne kuma ku gyara. Dan ku shirye ne kuma dan mutum ya gani ya tuba ya karɓa ne. Wai a misali kenan, idan an ce wani har abada ba zai taɓa yi ba, to kai kanka ka jahiltar da kanka, saboda shi Allah mai yin komai ne a lokacin da ya so, kuma ga wanda ya so, kuma ga wanda ya ga dama. Ali Jahili yana gaya maka asalin yadda magana take. Ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama, kuma daga lokacin da ya so, kuma ko akan waye, ko da ba akan musulmin ba, yake musuluntar da musulmi, yake musuluntar da kirista ya koma musulmi,
idan ya ga dama kuma ya ɗauki musulmin ya koma arne, amma ka zo ka ce har abada ka jahilta kanka ya malam jahili. Shikenan sai su zauna kawai a zo a kashe su, ba za su yi kokari su kare kansu kare addinin su ba, amma ku ga kinan kun kasa. Ku ne kasar American, ku ne Yahudu, ku ne ina, kun fi kowa yawa a duniyar musulunci, amma kuma kun fi kowa lalacewa a duniyar musulunci, saboda da ba musulunci kuka rike ba, kuma ba annabin kuke bi ba. Shi yasa ko koma bayan karnukan Yahudawa, gashi nan da ku suke amfani, suke ta yakar yan uwansu musulmai. A hakan addu'a kuke yi, kuna cewa Allah sa a yi nasara akan su. Shi kuma Allah ba azalimin bawansa bane, ya asada ta'addanci, kuma yana bayan mai gaskiya ne. Kai mutanen nan muna kallon ku, muga ta ina za ku fito. Ku ga ta ina za ku fito. Ku je tukunna idan kun fara kafirtar da, ku je idan kun fara, ko kuma ce kun musuluntar da waɗanda kuke kiransu da kafirai da mashirikai, to sai ku dawo kuma kan yan shi'a ba su da lokacin ku. Ita su ba sa kira, sai dai kawai ka ga gaskiyar ka bitar kai da kanka, kuma kai da kanka zaka ce gaskiyar ne. Ba sa kuma tilastawa, kuma ba sa cewa dole a yi. Idan ka ga dama kai, idan ba ga dama ba ka je kai ka sani, amma kullum suna ma addu'a Allah ya ganar da kai. Shi yasa Allah yake ba su dama a koda yaushe. Yau ga sun zama gagarabadau a duniyar musulunci, ko ka ki ko ka so kuma. Sun gama gagarabadau bayan irin takunkumi da danne su da aka yi, bayan makiya da kafirai sun danne su, sun hana su kowace irin dama ta zaman su dan adam, ta zaman su dan adam da kare kansu. Sannan kuma aka turo ku, kuka zo kuka dinga kafirta su, kuka dinga suka su, niyyar ku kawai duniya ta tsi su a maida su saniyar ware. Amma da yake Allah ba azalimin bawansa bane, sai yake haske, yake nuna kowa gaskiya, shi da kanshi yake bi. Yau ba sa kira a bi, amma wallahi kowa ya bi. Ba sa kira kai tilas, kai da kankan an ce waye zaka ce su ne. Ba sa kira, ba sa komai, Allah shi da kansa yake musu yaƙi, kuma yake musu wa'azin. Allah sa mu dace ka gane. Mu yanzu ba za mu zage ka ba, saboda mun san baka da kwakwalwa. Ina ya taba ka ne sosai. Me ya faru? Na taɓa ban labari. Ya dai ke dai ina yaro, amma dai akwai abubuwan memory da ka rike a lokacin. Abin da na rike shine a lokacin da abin ya fara. An yi na farko, a na biyu ne shine wanda ya tarwatsa komai. So lokacin da abin da ya fara, ni dai kawai na san an ɓoye ne a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki. Kwana ɗaya da yini ina ga. To sai aka fara kona gidaje har aka zo. Wurin gidanku. Wurin gidanmu. Sai wani ya zo ya fito da mu. Ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a in suka zo suka shigo gidan ma, rijiyar ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ya ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari. Muka tsallaka da mu katanga muka shiga cikin gari. Da ni da wata kaka ta Hajiya Yalwa Allah. Ita ma ta katanga ta bi. Ita ma ta katangan ta bi. Muka to ba ita ta haife ni ba, amma ita ta rike ka. So ta kama hannuna da wani ɗanta Baba Ɗanladi, muka bi cikin gari. So an riga an ci mu da yaƙi. Okay, ba musulman duk ba su nan Hausa ba. Ai an gama. Sun fi yawa ne? Ai sun cinye garin da yaƙi. Babu wani saranda kawai aka yi. Kuma suna bibbi ɗaɗɗai suna kashe mutane. Muka zo wani guri kawai muka gan su sun tare. Sai suka ce mata su wuce da yara. Ni sai na tsaya. Kuma ina tsammanin a lokacin ban fi shekara 10 ba ko 12 ba. 92. Ban fi shekara 10 ba. Sai to na ga dan hajjin ya tsaya, ne ma sai na tsaya. Ita kuma ta wuce tana juyowa ta ganna na tsaya, ta kawai ta sake dawo. Ta zuci kama nan. Tana ji tana gani ɗanta babba ne, ba ta yi tafiya da shi ba. Ta ja ni ta fita da ita. A gaban mu suka fara musu aiki. Like kap da adda suka kora mu. Muka tafi, akwai dama rigimar akan wata sabuwar kasuwa ce. Akan kasuwa. To sai suka tara duk wanda duk 'yan zango, maza da mata da manya, suka tara su a kasuwa. A lokacin ba zan manta ba, ita Hajiya Yalwa tana yin kuli-kuli. Kuma a kasuwa take kayawa. Gida ake zuwa saya. So ko wani mutum da yake zuwa siyan kuli-kulin, in ya zo zai tambaye ta irin tuwo da me da ake zuba a kwano, suna zuwa su dauka su kai wa aladu. To ni na gane shi. Dan kataba ne. Mun zo kan wannan din sabo kasuwan, kawai na gan shi ya zara wuka. Kawai ya ce, shejiya, ku ne kuna
haifan masu gudun garin saboda ɗanta yana da rufin asiri. So kuma ya san shi, ya santa, ya san gidan da take, ya san yana ma zuwa ya sayo. Ya haka da wukan kamar zai caka mata, me ya zo zuciye shi, sai ya juya kawai sai ya mare ta da shi. Ta yi ƙara ya ce wuce. Bai dai kyale ta, maybe ya tuna wannan. Kuma sai muka shiga cikin rababbun mutane na wannan, mun duka mun yi kneel down. Kun yi saranda. To lokacin ba sojoji duk ba su zo ba yan sanda. Sai da aka yi kwana biyu ana yi. Da muka yi kneel down din ma fetur suka dauko. Suna ta watsawa, suna ta watsa mana. Suna ta watsawa ta ko'ina ta ko'ina. A lokacin da suke watsawan ne kawai sai muka fara ganin tear gas. Pop, suka fara guduwa.